Assalamu alaikum, barkanmu dai. Mun sake dawowa cikin wannan tattaunawa tamu. Ah, Akwai wani labari da nake so in ba ku a yau, saboda ku gane irin mahimmancin da uwa take takawa kan 'ya'yanta wurin tabbatar da tarbiyyansu. Domin duk uwa da bata dage ta ba ɗanta tarbiyya ba da tunanin tana son shi ne, to maganar gaskiya zai dawo sannan da take mai zai koma ƙiyayya a gare ta. Kuma zai koma abin alwade ga al'umma. Saboda haka kamar yadda masu magana sukan ce, ka so naka duniya ta guje shi, ka guji naka duniya ta so shi. To wannan magana tana da ma'ana. Duk lokacin da ka nuna cewa lallai ɗanka komai baya laifi, shine kaza ba a yi sa mai faɗa ba a yi sa tsawatar mai ba, to ka so shi kenan. To duniya za ta guje shi, lokacin za ka ji kowa na tsine mai. Ana nan za a waye gari za ka ji kowa na tar da shi, kowa yana Allah wadai da shi, saboda baka ba shi tarbiyyar da zai yi kunya da kara, ka ba shi tarbiyyar da zai zama ɗa na garba. Sannan abin da ake nufi da in ka ƙi shi duniya ta so shi, lokacin da yaro yake abu yana jin daɗinsa, to in kana shi a gurin shi ka ƙi shi, amma hana shin da mai tsawa da dakata da mai nasiha da bari, wani lokaci ma da dukan shi, idan ya girma shi ne za ga ya zama mutum shirye kan tsotsan da kake bukata. Idan Allah ya shirya, ka yi iya bakin kokarin ka kenan. To wannan shi dole sai ka ƙi naka ta hanyar sa shi a hanyar daidai, dole sai ka so naka ta hanyar raba shi da abin da yake so da kuma sa shi abin da kai kake so na tarbiyya. To wannan shi ne labarin. Shi ne akwai wani lokaci da ba zan taɓa manta ba, wani abu da ya faru a kaina. Wannan labarin ba akan wani ba, a kaina ne. Ina yaro, akwai wani kanin abokina, na fita haka. To da yake kasan yara, idan ana yara ana haɗa ƙungiya da ake zuwa irin Chinese ɗin nan, ko irin faɗa na unguwa, irin dai wannan rashin jin ne na ƙananan yara. To a cikin ƙungiyarmu da muke muna mini ƙananan yara, ina ganin ni ne second in command, ma'ana ni ne kamar na biyu a cikin ƙungiyar wannan. Idan ba ainihin shi uban tawagan namu, ni ne nan nake bin sa baya, ni ne nan nake jan su, ni ne nake jan ragamar tafiya. To wata rana na fita, sai na tarar da wani kanin abokina ana faɗa da shi da wani katon gardi ƙato suna faɗa. Lokacin ko muna yara mini. To ni kuma da na je na ga ya za a yi kanin abokina ko duka muna tare, in ga ana faɗa da shi, abokanmu ko duk sun kewaye kawai suna kallo, ana dukan shi, yana kuka, an fi karfin shi a faɗa. Na ce ba zai yi ba. Kawai ina zuwa na ce, ku zama me kuke, ya za a yi kuna kallo ana dukan ɗayan mu, kuma ku tsaya kuna kallo. Kawai ina zuwa na tuba riga na shiga faɗan nan, na ce kawai koma gefe, na karɓi faɗa. Ana cikin faɗa da ni, kai wannan dai katon mutum ya ga cewa lallai wanki hula ba zai iya kai shi dare, yana ɗaga ni. To abinka da yaro na makalkale shi, kawai sai ya goce ya bani guri, sai na faɗo. Ina faɗowa hannuna ya ba da kas, yadda kasan an karya rake, hannuna ya karye. To kuma dama a gida kullum zan fita za a cin banda faɗa, banda zage-zage, banda rigima, banda ɗaukan kayan wani, za a yi mun duk irin wannan da siya. To ran nan gashi na je na yi faɗa, har ta kai ga an karya ni. Ana na abokanmu, wannan da ya ga ya karya ni fa, da shi da sauran tawagarsa, kawai suka gudu, suka bar ni a kwance. Abokaina suka zo suka ɗauke ni, tiri dai aka kai ni gida. Ana shiga da ni gida, mahaifiya na Allah jikanta, Allah ya mata rahama, tana kallo na, ga dai hannuna a kare, tana kallo hannuna ya kare. Ta ce ina a fita da ni, ba ruwanta kada in sake in zo kusa da ita. Ai ta mun fada, ta ce kada ban da fada, me yasa na je ni fada har ta kai ga an karya ni. Ni fita mun ba ta guri, aka tare aka ce ki haƙuri, kai ka ce ba ta sona ne. Ta ce ina, ashe sanda ta juya baya hawaye take, saboda na kare, amma ta ƙi nuna mun kwata-kwata. Lokacin ina tunanin to shikenan ni ba a sona ne. Haka nan dai mutanen gidanmu aka zo, aka ɗauke ni, aka je aka kai ni gurin da aka gyara ni, aka ɗora ni, aka gama komai da komai, aka dawo da ni gida. To sai da aka dawo da ni gida fa, sannan da na zo na zauna, ta zaunar da ni, sannan ta fara mu, kaga dalilin da yasa na ce ban da kaza, kaga dalilin da yasa na ce ban da faɗa, kaga dalilin da yasa na ce ban da rashin kunya, ban da kaza. To yanzu irin wannan, idan har ka ɗauki irin wannan faɗa, wata rana rayuwarka za ka rasa, wa kai ma asara. Ta min faɗa sosai, abin kuma ya shiga jikina, ba don tsoron wai gobe kada in ƙara koma faɗan ba, amma ina tunanin idan na ci gaba da irin wannan, a ce faɗa yau faɗa gobe ko wani irin wannan, shi kenan rayuwata ta lalace, ta tsaya iya nan,
babu abin kuma da ba za a more ni ba zan taimaki kowa ba za a taimake ni. To tsoron wannan abin yasa dole na daina faɗan nan na sallama, na dawo na zama silence a cikin abokanmu ko faɗa yake ma ba za a kira ni saboda an san ba zan shiga ba dan wai kuma na ji tsoron ba amma dan wannan faɗan da ta kullum yana cikin kunya ana tana idan ba na ci gaba da wani shi kenan zan koma mare amfani. To kaga kenan akwai lokacin da dole sai an nuna ana kin ka kuma kai kuma zaka zama wani abu, ba kuma ki irin na kawai in kai daidai a ce ba daidai ba, a'a in kai ba daidai ba dole sai an nuna maka ba daidai bane saboda ka gyara. Ina so ci gaba da roƙo al'ummar mu na Hausa tarbiyyar da muke da shi da kara da kunya da ziyara, in ana suna a gidanku makwabtanku duka za a zo a muku kara, za ku ciyar da mutane, mutum a maka suna ka tara mutane ka ciyar da su da sauransu, wannan duka arziki ne. Na biyu, idan an yi mutuwa a da sai kun yi kusan kwana 7 kai wani ma sai akan yi wata guda ko wani ma sai an kai 40. Makwabta da safe za a samu masu kawo koko da kosai, masu biredi da shayi, masu gashi nan dai girki kala-kala, sai kun yi watan nan ko kwana 40 ba tare da kun ɗora abinci saboda ana jajanta muku, ana ganin gidan ma bai kamata a haɗa wuta ba, ana nema saboda ana ganin kamar aka haɗa wuta a gidan wanda ya rasu ma ana ƙara haɗa mai zafi, ba kuma saboda al'ada ne hakan, amma abu ne mai matukar kyau. Za ga kawai sai dai a ta kawo muku, ana tausaya muku, zafin mutuwa na an san kuna jin zafi, to ɗora abinci ma zai iya zama muku wani abu. Sai dai a yi ta kawo muku abinci da safe, za a kawo muku da rana masu shinkafa, masu dambu, masu duk abincin gargajiya nan za a kawo muku a tara, da daddare masu tuwo, masu shinkafa, masu taliya, haka za a ƙara abinci har sai kaga auna ba almajirai. Ranar 1, ranar 2 har zuwa addu'a 3, ranar addu'an 3 ma haka za ga gidaje masu waina, masu gumba, masu menene duk ana kawo muku, ana sadaka. Sannan sadakan duk da aka tara za a tara almajirai a sa su layi a rarraba musu, abin da ya ragu a ɗauka a ba iyalan mamata a ba su haƙuri. Sannan sai an ɗauki wannan tsayin kwanakin ana ciyar da su, makwabta na kawo musu abinci ana talaba. Amma yau fa idan aka yi mutuwa to wai sai dai a gidan da aka yi mutuwa za su tara mutane su ciyar da su. Ku aka mutuwa kuma ku ne za ku ringa girki, in aka sauke wani tukunya a ɗora wannan kuna ciyar da mutane suna zuwa suna ci. Kaga yanzu banda tsiya kenan ya biye yawa. Ba kuma tsayin bane wallahi, tsabar mu ne muka canza al'adar da tarbiyyar namu na Hausa da kuma wani abin da yake da kyau a addinance irin wannan. Dan Allah ina roƙo al'ummar mu na Hausawa, wallahi kyauta da sadaka baya hana arziki, yana ma ƙara shi ne. Sannan rashin ciyarwa tsoron talauci ne ko a ina ne, kaji an ce kada a taru a ranar da aka maka haihuwa ka gode ma Allah, ka yi yanka ka ciyar da mutane, duk wannan godiyan Allah ne, ba bane ba an ci addini bane dole sai amma abu ne wanda yake ciyarwa ba abin da yake shi lada. Sannan ka yi yanka dan Allah shi ma lada ne. Amma duka mun watsa saboda tsabar tsoron talauci, gidanka ma baka so ga kowa ya shigo in matanka ta haihu ko in ana taron biki, haba dan Allah. Wani irin tsoron talauci ne wannan? Allah ya ƙara mana arziki, Allah ya ƙara mana sutura, amma gaskiya dai ina roƙon al'ummar mu na Hausawa da mu gyara. Allah ya gyara mana insha Allah.